Dankalin Hausa nau'in abinci ne da aka fi sarrafa shi a nahiyar Afirka musamman arewacin Najeriya. Yana daga cikin abincin da ake sarrafa su ta hanya daban-daban. Ana iya soya shi a ci sannan ana iya dafa shi a ci. Kai ana ma iya cin shi ɗanyen shi. Ku biyo mu domin jin ta bakin mutane wani irin lafiya dankalin Hausa yake karawa a jikin ɗan Adam. Kai ma abocin cin dankalin Hausa ne? Kwarai kuwa. To muna so ka gaya mana amfani ɗaya ko biyu da yake yi ga lafiyar ɗan Adam. Ok, dankalin Hausa yana da matukar amfani ga lafiyar ɗan Adam. Na farko yana amfani wajen yunwa, bangaren yunwa yana maganin yunwa sosai. Wasu shali ma wannan lokacin da muke ciki yanzu. Sannan yana da matukar amfani wajen ƙarin jini da sauransu dai. Makamanta haka wannan shine abin da na sani dangane da dankalin Hausa. Kai ma abocin cin dankalin Hausa ne? Sosai ma kuwa dan ɗazuma na ci wallahi. To muna so ka gaya mana amfanin da yake yi a jikin ɗan Adam ɗaya ko biyu. Gaskiya dankalin Hausa yana ƙara mana majina a cikin jikinmu. Abu na biyu kuma saboda yunwa muke cin sa. Shine waɗannan abubuwa guda biyu su ne amfanin sa a cikin ɗan Adam. Kai ma abocin cin dankalin Hausa ne? Ina ci sosai. To muna so ka gaya mana amfanin shi ga lafiyar ɗan Adam ɗaya ko biyu. To amfanin shi dai bai wuce kamar samun carbohydrate ba kawai. Shi ne amfanin shi? Kawai ne abin da na sani kenan kawai. Ba shi da wani amfani sai na carbohydrate? Kamar yana da kamar irin stati haka. Shi ma iya karawa a wannan bangaren gaskiya. Ni ma abocin cin dankalin Hausa ne. To da Allah muna so ka gaya mana amfanin dankalin Hausa ga lafiyar ɗan Adam ɗaya ko biyu. To amfanin dankalin Hausa ga lafiyar ɗan Adam yana ƙara mutum misali yana ƙara mutum nishaɗi a lokacin da yake wani aiki, sannan kuma idan yana jin yunwa yakan ji ya ƙoshi. Shine amfaninsa a jikin mutum. Kai ma abocin cin dankalin Hausa ne? Kwarai ma kuwa. To muna so ka gaya mana amfani ɗaya ko biyu da dankalin Hausa yake yi ga lafiyar ɗan Adam. To, dankali shakushe wannan shine takensu a ƙasar Hausa. Dankali sinadari ne gaskiya a jikin ɗan Adam. Kusan dukkan abubuwan da ake haɗawa kama daga abin da ya shafi faiba, zazzaɓi haka, abin da ya shafi mura, kuma kamar yadda ɗan uwa na faɗa dankali yana sa ƙarin majina a cikin ɗan Adam. Finally kuma dama mu nan dan yunwa muke cin sama gaba ɗaya kawai, amma san amfanin yawa. To za ka iya gaya mana amfani ɗaya ko biyu da dankalin Hausa ke yi a jikin ɗan Adam? Insha Allah. Dankalin Hausa yana da amfani kusan guda uku ni wanda na sani. Na farko ki fara daga ganyen shi. Ganyen shi zaki iya zuwa ki sawo shi kasuwa ki dasa dan ki saida kuma ki samu abincin zaki kanki da shi. Idan kika saida kafin ki kai kwaye shi. Idan kika kai wurin kwaye shi kina ji ko? Zaki je ita ma kwaye zaki je ki saida kai kasuwa don ki zo ki rufa kanki asiri da wannan kwaye tashi. Sannan kuma zaki zo ki dafa a gida a ci don su maganin yunwa kafin a zo kan wasu abubuwan daban. Na farko shi dankali yana da amfani wanda ba maganin yunwa kaɗai ba, ana sassara shi a wani magani da shi wanda maganin ya danganta ga irin ciwon da kake da shi. Amsar kenan ba don ƙoshi kaɗai ake cin dankali ba. Dankali wani abinci ne da yake gina jiki sannan yake ƙara lafiya yake ƙara jini a jikin mutum. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba a tashar Majigin TCTV. Mun gode.